Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na yau. Za ku ji cewa jagoran addinin Iran Ayatullahi Ali Khamenei wanda ke ɓoye a wani wuri na sirri a 'yan kwanakin nan yana cike da sanin cewa ana sanya idanu akan sa fiye da lokutan da suka gabata a baya. A lokacin da yake tattauna abin da Amurka za ta iya yi domin taimakawa masu zanga-zanga a Iran, Shugaba Trump ya ayyana sunayen Qasem Soleimani da Abu Bakr al-Baghdadi, wani tsohon babban jami'in sojin Iran kuma muhimmin kusa a Gabas ta Tsakiya, da aka kashe bisa umarnin shugaban ƙasa a ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 2020 a wani harin jirgin marasa matuki a wajen babban filin jirgin saman Gaza. Shi kuwa Abu Bakr al-Baghdadi, wanda shine jagoran ƙungiyar IS, kashe kansa ya yi tare da wasu 'ya'yansa biyu a lokacin da ya tayar da abin fashewar da ke hannunsa a ranar 27 ga watan Oktoban shekara ta 2019 a lokacin da sojojin Amurka suka kai samame maɓoyarsa da ke arewacin Siriya bisa amincewar shugaban ƙasa. Amma shi Ayatollah Ali Khamenei ya iya la'akari da yadda shugaba Hezbollah Hassan Nasrallah ya gamu da ajalinsa. Sannan an kashe Nasrallah ranar 27 ga watan Satumban shekara ta 2024 a wani hari ta sama da sojojin Isra'ila suka kai maɓoyarsa da ke ƙarƙashin ƙasa mai zurfin ƙafa 60 a kasan wani gida da ke birnin Beirut da yake ganawa da manyan kwamandojinsa. Kama shugaban Nicolas Maduro na Venezuela da sojojin Amurka suka yi a baya-bayan nan, an karkasa babban birnin ƙasar ka iya zama izini ga Ayatollah. To sai dai babu tabbas kan tsarin da kawar da jagoran addinin irin din zai yi wa zanga-zangar da ake ci gaba da yi a Iran da ma makomar jamhuriyar musulunci idan har aka cire shi daga mulkin ƙasar. Sannan a yanzu shugaba Trump na nazarin game da zaɓin matakin da zai iya ɗauka a Iran. Ko me jagoran addinin ke ciki shi da gwamnatinsa? Ayatollah Khamenei mai shekaru 86 ya kasance mutum na baya-bayan nan wasu Iraniyawa ke ki. Sannan an ɗauki masu zanga-zanga a ƙasar nan tana kiraye-kirayen kawar da gwamnatinsa. Sannan ya kasance shugaban da ake yawan zargi da zalunci a ƙasar, yayin da ake zargin gwamnatinsa da kasancewa mafi tauye haƙƙi a duniya. A shekara 36 da gwamnatinsa ta ɗauka tana mulki, sunan musulunci ya riƙa zartar da ƙudurorin da suka saɓa wa Amurka da ƙasashen yamma, yayin da yake dogaro da Rasha da China don tafiyar da al'amura. Sannan ya riga aiwatar da ƙudurorin makamashin nukiliya a ƙasar, wani abu da ya sa ƙasar ta zama ta biyu da ke fuskantar takunkumi a duniya bayan Rasha, lamarin da ya sa ƙasar ta zama cikin talauci da faɗi tashi. Ƙoƙarinsa na samun ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya ya jefa yankin cikin tashin hankali. Kiraye-kirayensa na kawar da Isra'ila ya sa Isra'ila cikin yaƙi a cikin Gabas ta Tsakiya. Sannan bayan barkewar zanga-zangar baya-bayan nan, Ayatollah Khamenei ya baiwa jami'an tsaron ƙasar damar yi wa masu zanga-zangar kisan kiyashi. Sannan ya katse intanet da aka yi a ƙasar, ya sa an kasa tantance yawan kashe-kashen da aka yi, amma bayanai na cewa jami'an tsaro sun kashe dubban masu zanga-zangar ba iya garuruwan da birane ba har ma da ƙauyuka, wani abu da ke nuna girman zanga-zangar. Sannan cire shi ta hanyar hare-hare ko kuma zai haifar da sauyin gwamnati a ƙasar, tare da buɗe hanyar samar da sauye-sauyen tsare-tsare da manufofin gwamnatin ƙasar. Kawo yanzu babu tabbas kan wanda zai je shi tashin hankali da rikici ka iya biyowa baya. To amma akwai yiwuwar dakarun juya hali ka iya cike gurbinsa ta hanyar kafa gwamnatin mulkin soji. Wasu daga cikin jagororin gwamnatin za su yi maraba da cire Ayatollah Khamenei daga mulki, a cewar Arash Azizi, malamin jami'ar Yale wanda rubutun littafin What Iranians Want. A shirye wasu manyan kusoshin gwamnatin suke domin samar da sauye-sauye tare da yin watsi da Khamenei, kuma suna son yin wasu manyan sauye-sauye tare da watsar da wasu manufofin gwamnatin jamhuriyar ta musuluncin a ƙasar. Don haka za su yi maraba da hare-haren Amurka a matsayin damar samun ci gaba.